mu je kungiyar iska ne ka san mun ware zama shau. Suna ba da muguwar kwaya ba. Ba mu da wani iska ba. Kai muguwar kwaya za ka je ka shawo. Allah, kuma sai an yiwa. Ka tafi da kauce. Baba ya aka yi na gaba ko fuska nan ba. Kyale shi kawai ba dai shi ya kawo kanshi ba. Kyale shi kawai. Ban kama ita ba shi ta. Ni Ya, ma na ba zo shi a ta. ɗan bani nan ɗan sha. Ai shi ne aka ce a baka ce. Kyale shi kawai, kyale shi kawai ba. Wannan ya zan sarrafa ta Ka zubar ba. Ka buɗe ta ka fura ta cika sai ka janye. Ka janye ta. Oh, no.